Mun gode da ziyartar wannan channel din namu mai suna Ibrahim Toons TV. Ku danna mana alaman subscribe sannan ku danna mana alaman ƙararrawa. Mun gode. Bash never. This is all about the Salah things. I see boys and girls just about do things. Hope ka tara kudinka, iya kudinka, iya shagalinka. Babe, ku bani barka da sallah. Ce ma yan matan su shirya? Yes. Ce ma samari su shirya? Yes. Kun shirya barka da sallah? Yes. Ku yi makaji sirara? Yes. Raguna bankare zalla? Yes. Nan jirmiya ce ake suya? Yes. Yan uwa sallah da daɗi? Yes. Ta bar wawa da bashi? Yes. Ka mata ɗinki da bashi? Yes. Kin mishi girki da bashi? Yes. Kayanka rago da bashi? Yes. Yan uwa sallah da daɗi? Yes. Ta bar wawa da bashi? Sallah da daɗi? Wawa da bashi? Bashi ne ba. Sallah nan dole in yi kala. Koron sallah da dala, yan mata miliyon na son kula. In shiga da su Abuja in musu bula. Kisan da makaryaci ne kika kula. Ku cinye bashi ne shine ya masala. Ɗakin shi ba bob ma sai kunna fitila. Shaddan shi ɗaya sai ya canja mushi kala. Zai miki kariya ya sa ki a masala. Raman olsa sai ya ce wai na sikila. Harkan bashi har ana kiran shi regula. A cikin gari kuma suna kiran shi popular. Ka manta da kariya mana ka zama ozula. Ka dinga gane akwai, ka dinga gane babu. Idan kana son riga zaka iya kabu zaka iya rike kanka har ma ka rike abu. Ke ma kina yin karya bayan gidanku babu. Nama cikin samira gida ko na miya babu. Kin bashi lemon kwalba cikin ki ko zobo babu. Abinda zan ba mama na ki ce in baki babu. Bikin da ba biki ba in zero yin account ina. Gwanda in zauna a gida in ci samosa dina. Ki cinye naki nima in cinye kafan kazana. Yan uwa sallah da daɗi. Ta bar wawa da bashi. Sallah da daɗi. Wawa da bashi. Bashi ne ba. Naje, aha, to. Ragon bashi babban salo, cin bashin kayan dan salo. Kin mashi girki da bashin talo. Kai bayan sallah akwai kallo, kuma komai ka gan kai ka so kallo. Da shegen kanka kaman kwallo, karya za ta fasa ma balambalo. Ga ta bata da baya shamulo, kubancin yanka zana kwandalo. Suna rikicin su muna kallo, da ya burge ta mushi miya. Ya saya mata kifi mara kai ya kokari oga barka da gajiya. Ya ci rago amma bashi a wuya. Baka da lissafi hankalin akuya. Taron da kwana kaza yake tafiya. Ina ka ci kudin wai shadda ne na siya. Ina albashin kike gela na siya. Baba ina mota kai rago na saya. Sallah da daɗi. Wawa da bashi. Sallah da daɗi. Wawa da bashi. Sallah da daɗi. Wawa da bashi. Lucky man, the only pretty boy.